Ashe baki da mutunci? Ashe ke baki san mutunci ba? Wata ni zaki yaudara? Ni zaki yaudara? Ki ce min kin goge bidiyon da kika wa mai gidana amma ki je ki tura mishi hotuna? Yanzu kai saboda shugaban jami'a har zaka mare ni? Ta yaya ba zan mare ki ba? Me yasa zaki tura mai hoto? Ta yaya zaki je ki ɗauki hotonsa na tsaraici ki tura mai? Mutumin da ake gani da mutunci, mutumin da yake jagorancin jam'iyya guda. Amma zaki ɗauki hoto ki tura mai, yanzu me burinki? Baki da kirki, baki san darajar kanki ba. Yanzu yaudara ta zaki? Yaudara ta zaki? Ki ce min kin goge wannan bidiyon da kika turo? Ashe baki goge ba? Ki ɗauki hoton tsarecinsa ki tura mai? Wallahi baki ji daɗin rayuwarki ba. Shi ma fa shugaban jami'an nan da kake gani yana aikata abin da ba shi ne ba. In dai haka shine so, wannan ba so bane. In dai ba zan faɗa miki magana ke ji ba, to ba ƙaunata kike yi ba. Kuma wannan marin da na miki shine daidai a irin hukuncin da ya kamata in miki. Shikenan naji zan goge amma zaka iya biya na kuɗin da za a bani. Yanzu ke burin ki kuɗi? Ki destroying kariyar mutum ki ce burin ki kuɗi? To shikenan an baki kuɗi. Kuɗi me za su miki? Kuma naga ai ko banza talaka sa ji daɗi ai sun san shi ma ba mutumin kirki bane. Ke yanzu akan tafarkin daidai kike? Da har zaki kalli wani ki ce bai yi daidai ba? Ni fa wannan ka sani akan sana'ata ce. Gaskiya akan sana'ata zan iya yin komai. Ba zai ka dakatar da ni ba. Shine kawai idan za a iya biya na kuɗin da zan kashe shine kawai sai na hakura da shi na goge bidiyon. Wallahi baki da kirki. Ke shaidaniya ce. Saboda ke kanki baki san asalinki ba shine kike so kowa ma ya zama haka? Wallahi shaidaniya ce ke. Matukar kaunar ka sosai dan ma. Wallahi da gaske ina matukar son ka sosai. To kuma wallahi ina son. Kina son sa? Da wa kike waya? Da wa nake waya kuma? Ai bai kamata ka yi min wannan tambayar ba. Ina matsayin mijinki in zo in same ki kina waya da wani kina son sa kice bai kamata in miki wannan tambayar ba to in ban miki ba wa zan wa. Gaskiya ne ka sauya halinka. Wannan ba halin mijina bane wanda na sani. Gaskiya wannan ba halinka bane. Na sauya ko kin sauya? Ni ne zan ce kin sauya domin da ba haka halinki yake ba. Da ke mutuniyar mace ce mai ladabi da biyayya har mar'atu Saliha nake kiran ki saboda kyawawan dabi'u. Amma wai yau ke ce wai zan zo in same ki kina waya da wani namiji kina cewa kina son sa amma wai kina cewa yana canza. Wannan wani irin rayuwar aure ne? Hello? Okay to ina zuwa gani na sai na dawo dai. Allah ya kiyaye. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya. Sanda zuwa gida. Lafiya? Ban sani ba. Gani na wannan ba komai bane saboda kage ne ba wanda bai sani ba saboda a wannan zaman ne ake neman wani ya ga cewa da bata wani suna ko ba haka ba to yawa na haka ba kai ne faro ba sai sa wato aboki na ko abin nan da na ka fasta yayi mutukar burge ni na ji dadin sa sosai daman fa mutane ne ba su gane wannan gaidin ba fa dan ci da addini ne wai kai ka san me ya faru a'a ka san bidiyon nan nawa na samu a'a sai da na samu iya likers 1 million 2 hours ago. Dan ki kaman Allah. Wallahi. Ka ce ni ma ne faka na karɓo waya na ni ma na fasti. Ka je ka karɓo wayan ka yanzu nan ka fasta kai ma sai ya tafi bayar ni nake gaya ma. Ai darajar annabi mutumin nan ta sa ta gane. Daman mutane ne ba su gane ba. Mutumin nan shugaban jam'iyya to wallahi shi an sauke shi. Ha ba da irin shugaban jam'iyya yana fakewa da shugaban jam'iyya yana yin abubuwa boye. Mu mun san ko me yake. Barka da mu. Very soon. Shikenan. Sai an jima. Dakata.
Ni ba babu wani kalar yaudara da za ki sa. Duk abin da za ki gaya mun na gama tunsa. Ba na buƙatar ji da wuce. Dan Allah ka yafi da wani abu ne ma. Ko ki ma san abin da kike yi. Na shiga inna lillahi wa inna ilaihi. Kareza. Yanne. Wato kin fi shedan iya shedanci. Na sallama miki. Na daina takun sakun da ke kuma. Na yi tunanin zaki iyaye. Abun mamakin kuma, na ga bidiyo yana ta yawo a gari. Ana ta cece kuce a kai. Ai ni ba shedaniya bace kadai. Na fi shedan iya shedanci. Dadi da ƙari kuma shi'uma. Ke kin fi kowa sani. Gaskiya kin birge ni. Ni na ma sani wannan mutum. Ni ba tsana bace ta sa ni mai wannan bidiyon akan aiki na ne. A kafta. Wannan hakika ne Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Sadiq ya ga a cikin bai da sabo ganin ka ba. Kai dai bari Amir, ina cikin tashin hankali. Kai hakuri da mummunar fahimtar da ne maka kwanaki akan magana da ka kawo min akan Safina. Abin tashin hankali shine yau da idona na ganta cikin mummunar shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare da wasu ƙarti suna ta shewa sun ɗauke ta a mota sun tafi. Na kasa yadda da cewar ita ce. Na tafi gida don in duba kuma na je na duba ban ganta ba ban same ta ba. Shi yasa a wancan lokacin na ce maka tsaya ka yi dogon bincike kafin ka ɗauki mataki. To gashi a iya sanin da na yi wa Safna mace ce ta gari mai yawan addu'a, mai sallar dare, mai biyayya da sanin ya kamata. Amma a ce yau ita ce wadda aka tsinta a cikin wannan yanayin, ya ba zan shiga tashin hankali ba. To yanzu zan tsaya ne bikin yanzu a yaƙai kenan. Kaina ya kulle. Amma idan akwai shawarar da za ka bani ko akwai yadda kake ganin za a bullowa abin, ka gaya mu. Babu damuwa yanzu mu bari kamar zuwa 2 sai mu yi nazari akan yadda za mu bullowa al'amuran. To shikenan. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Wai kin saka me ke damun ki ne? Ki je ki dawo lafiya? Me ke faruwa? Khadija, akwai magana da nake so na faɗa miki, amma sirri ce don Allah bana son kowa ya sani, saboda ko su umma ma ban faɗa musu komai ba. Sarki kawata, dan muna yara mai faɗa mu shirya ba mai jin kan mu sai akan wannan magana? Akan maganar Sadiq ne. Sadiq baki ɗaya ya sauya. Ci nake kamar sauyo min shi a kai. Bai cin abinci na. Bai kwana a ɗakina, ko shigowa yi na mai magana baya kula ni. Ya fita ta sabgata, kyamata ta ma yake yi ƙarshe. Shi ne kaina ya kulle, na rasa ya zan yi. Shi ne na kira ki domin ki ban shawara. Ƙawata ke, har yanzu ke yarinya ce. Mu je mu zauna mu yi magana. Shi ne. Ƙawata kenan. Na yi tunanin idan kika yi aure za ki yi hankali. Ashe har yanzu baki ba. Ni da ban yi auren ba ma na fi ki sanin komai akan halin namiji. Shi fa namiji daga lokacin da ya fahimci kin damu da shi, daga lokacin zai fara miki wulakanci.
Ke in ban da ma abinki duk wannan daular ina ruwanki kawai ki ciki sha ki kwanta amma kin ɗauki damuwa kin ɗora maranki shi yana can yana baccin shi ke kina nan kina damuwa kina kuka yadda kika rani gaba ɗaya kin canza kin fita hayyacinki. Kawai ki kyale shi ki kama rayuwarki ki ciki sha ki kwanta abinki ya fi miki amma in kika biye ma namiji yanzu zaki mutu Allah kuwa. To bar ma dai ma in tambaye ki yana kawo abinci? Komai akwai babu abin da babu a gidan nan kuma duk abin da yake yi babu abin da ya sauya iyaka ma abinci yana nan a cikin sto ni idan na dafa ma ba na iya ci ni ba wannan ne da kawai dai ni ya ci gaba da ban kulawa da yake bani ya baya. Muddin kika sama zuciyarki da wani namiji zaki mutu a banza kuma wallahi kina mutuwa. Ɗayo wata zai yi a wannan gidan ya mamanta ma da ke tunda ba wani ma haihuwa kika yi ba kin ga wannan daular duk ya mamanta da shafin soyayyen da kuka yi. Dakata Khadija yana kira ki domin ki ban shawara sai kina faɗan irin wayannan maganganun. Tai a wannan shawara ce ta dace da ke domin ni na tabbata yana can cikin kwanciyar hankalin shi yana ci yana sha bi ma san kina yi ba. Gaskiya dai ki je ki yi tunani ba irin wannan shawarar ba ki yi tunani ki zo ki ƙara ban wata shawara. Haka ne kenan. To shi kenan tunda shawarar bata miki ba amma na san cewa wata rana sai kin nemi ni akan wannan shawara. Ina mamaki akan wannan bidiyon hanya ba editing bane ba. Kai amma dai ka ban mamaki. Ta ya za a ka gan wannan bidiyon ka ce hali ne ai ba zai yi ba. Yanayin yadda bidiyon ya nuna ne kamar editing ne ana nema a bata mai suna. Kin ga babban mutum ne. Ba wanda zai ga wannan bidiyon ya ce hali. Ni gaskiya na san da sanin zai iya aikata saboda babban mutum ne amma kuma baya da halin kyau ba mutumin kirki bane. Musamman ma yana tausaya ma rayuwarsa. Kai ni ba ma shi nake tausaya ma ba. Na fi tausaya ma ƴaƴansa domin su ne abin tausayi. Amma normal rayuwarsa ce shi ya gan zai iya. Okay, to me muke jira mu tafi mana? A'a, ba zan tafi ba. Saboda ina jiran wani sako. Amma za ka iya tafiya daga baya in biyo bayan ka. Okay, ba matsala, kawo miki sakon sai mu tafi. Na gode sai mu jira. To kai wani mataki ka ɗauka kan mataka? Mataki? Har yanzu ban ɗau wani mataki ba. Sai dai akwai wata alfarma da nake nema a wajenka. Dan Allah, da gani sai kai sai Allah ba na so wani ya ji wannan maganar. Domin ina son matata. Saboda haka ba zan iya ɗaukar wani mataki a kanta ba har sai na kammala binciken da nake yi. Bayan kai duk duniyan nan babu wanda ya san wannan maganar ko ƴan uwana ko iyayena. Kai ma ina so ka ɗaukan mu wannan alƙawarin in gama binciken da nake yi don ko mahaifinta ban iya gaya wannan maganar ba saboda ina jin kunyarsa yana jin kunyata kuma ban san in na gaya mai wannan maganar ya zai kalle ta ba. Kaga sensitive magana ce shi yasa take buƙatar dogon nazari da bincike kafin ka faɗe ta. Abu ɗaya na sani na ɗan ja baya da ita domin mun tattauna da ita. Na fita daga lamuranta gabaki ɗaya. So nake yi a hankali har na fahimci abin da nake so na fahimta. Ina so kamun lokacin ka rike min alƙawarin ba wanda zai ji wannan sirri. Insha Allah na ɗauka muku wannan alƙawarin babu wanda zai ji wannan maganar. In dai haka ne ka taimake ni sannan ka cika aboki na gari. Na gode sosai Amir. Karka damu insha Allah babu damuwa su dai. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya. Assalamu alaikum. Yaya, ga wani abu ya yi Bana ci. To ai na ga baka ci abinci ba tun safe. Na ce bana ci ki ɗauki abin ki tafi da shi. And ina so in gaya miki wata magana
daga yau kar ki ƙara dafa min abinci, ba na bukata. In kina jin yunwa ki dafa ke ki ci, amma ni ba na bukatar girkin ki daga yau. Wannan wani irin munafunci ne? Dala ki dauki abincin ki tashi ki bani waje, zaki zauna kina yin wani banza ko munafunci. Jummai. Shaidaniyar Amarya. Dala ki je ki dan dafa min ko indomie ne haka ki samu. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Wannan hawayen da yake zuwa daga idanunki ya kamata ki goge shi. Na san abin da ya miki cewa baki ji daɗinsa ba, amma ki haƙuri. Ki zauna tare da mijinki lafiya. Ya Abdul, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Komai ya daina min daɗi a wannan duniya. Abinci da bashi baya ci. Idan ya shiga ɗaki na shiga sai ya fito. Idan na zo falo sai ya koma ɗaki. Na rasa me yake min daɗi, na rasa me na yi mai. Ya ke faɗa mun komai. Na faɗa wa ya Amir, na yi tunanin zai faɗa mai. To amma har yanzu shiru. Har yanzu ban ji komai ba. To na ga a cikin abokanai na shiga makai yana jin maganar ka. Dan Allah ka taimaka mu. Ka taimaka wa rayuwata. Kina ji Safina, ki yi haƙuri. Saboda shi zaman aure zama ne na ibada. Wata rana mijinki ya kyautata miki, wata rana kuma ki samu saɓanin haka. To amma haƙuri shine mataki na farko a aure. Kuma na san ki kina da ilimin addini, kuma kina da tarbiyya, kuma kin san darajar na gaba da ki. Kuma sannan ita mace kamar yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Saboda ita mace a ƙarƙashin namiji take. Idan kin mai biyayya shi mijin naki, za ki shiga aljanna. Kuma abin da nake so ki fahimta cewa yanzu kamar abin da kika faɗa ba za ki gaya mahaifinki ba, kasancewar yana da cutar hawan jini. Kin yi tunani, saboda idan kika gaya mai wannan, saboda sai addu'a ya faɗa mara kyau. Amma zan haɗa ki da shi sai na zaunar da ku, domin shari'ar mutum biyu da mutum ɗaya ba za ta yi ba. In Allah da ki kwantar da hankalinki, kuma ki koyi da mata irin na annabawa da sahabbai da salihan bayi na gari. Matsala ya Abdul, na gode sosai. Na gode, ba matsala. Ni zan koma. Za ka wuce? Zan koma. To na gode sosai, ba matsala. Na gode. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Anya wannan mijina ne? Duba da irin abin da ya faru a rayuwarmu. Amma ce wannan shi ne sadiq dina. A'a, wannan ba mijina ba ne, wannan ba mijina ba ne. A'a, wannan ba halin mijina ba ne. Ba matsala, zan ci gaba da faɗa wa Allah abin da ya fi karfin shi. Allah zai kawo min mafita. Allah ka sauya min mijina. Allah ka sauya min mijina. Allah idan ma wani abin da mai, Allah ka ba shi ko da damar faɗa min domin in gyara. Bari in tashi in je na yi alwala na yi sallah. In gaya wa Ubangiji na zan ci gaba. Ba
zan gajiya da gaya mai ba ya cire ni halin da nake ciki. Ya sake lada madaniya amarya. Aure ba wasa bane ba, ba zaman bariki ne ba, ba yi shi don cin mutunci ba. Kin ji shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Ya Allah dan zatinka, dan matsayinka, dan kudurinka, dan sakarka, dan ɗagatin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cire ni halin da nake ciki. Allah ka cire ni halin da nake ciki. Mijina ya fita ta sabgarata. Ya daina kwana a ɗakina. Ya daina cin abincina. Allah ka ji tausayina. Allah ka kawo min mafita. Allah ka kawo min mafita. Allah ka kawo min mafita ya Allah. Shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Safina, me yake faruwa da na ganki a cikin wani hali wani yanayin? Abokinka ne ya soya min gabaki ɗaya. Ya daina cin abinci na, ya daina kwana a ɗaki na. Duk wata mu'amala ta mata da miji gabaki ɗaya ya daina mi. Ban san me na mai ba. Dan Allah idan ya gaya maka wani abu dan Allah ka faɗa mu. Bai faɗa min komai ba amma ki haƙuri ki daina kuka. Insha Allah zan same shi zan yi masa magana. Kuma duk abin da ya faɗa min insha Allah zan sanar da ke. Kin ji ko ki haƙuri ki daina kuka. Shaidaniyar amarya. To, mar'atar Saliha ta fara yi ma haka? To, ai ka san problem ɗin mata. Wani lokacin ka auri mace mai ilimi, wallahi sai ka ji abin ranka yana ɓaci gara ma a ce jahila ka aura. Ko da wuta ka dinga tsorata ta dawo daidai. Wato ni kuma abin da ya ban mamaki, ga ta Safana tana da ilimi, har aji ne da ita a makarantar Islamiyyarsu. To amma ya ake da iliminta, da tunaninta, da tarbiyyarta kuma za ta dinga yin haka. Babban abin bakin cikin ma shine yarinyar nan idan na fita ita ma sai ta kama gabanta kawai ita ma ta fice ta bar gidan nan. Kuma abin haushi shine ni da idona zan ganta a waje, in dawo in neme ta a rasa a wajen, in dawo gida kuma in same ta a gida in tambaye ta ina ta je ta dinga denying ai ita ba inda ta ce. To ni dai abin da nake so na gaya ma, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, saboda kamar yadda nake son na gaya ma tun lokacin da aka ɗaura ma aure, da iyaye da kakanni da abokanai za su ce ma ka yi haƙuri, wannan dai haƙurin da ka yi shi, tunda zaman aure ya danganci haka. Akwai haƙuri ba da akwai crossing limit. Ka san shi sha'anin aure duk ranar da fitar ta jawo abin zargi da zai iya taɓa aure ko ya kauce hukuncin ubangiji, to kaga aure ya samu matsala kenan. So ba na so ta kai mu ga wannan gabar, shi yasa raina yake yawan ɓaci akan wannan kesin. To abinda kuma zan ƙara gaya ma, ka cire wannan zargin a cikin zuciyarka, tunda shi aure da zargi ba shi da daɗi. So amma ni dai zan ci gaba da baka haƙuri, Allah dan annabi kai haƙuri. Ba damuwa, wannan kyauta. Ba komai. Na gode sosai. Ko kai. To ya zancen abu magana aure yanda na ji ka faɗi irin wannan abun kuma kawai sai ne ai ba yanzu ba. Soke yana auri mar'atar Saliha sai ka auri mar'atar duniya kai. Allah bai samu dace. Safna. Na?
Waye wannan na ce? Dan uwanmu ne ya zo na raka shi. To amma yaya kana nufin bibiya ta kasa ake yi har min bidiyo akan titi? You are very stupid. Ina tambaye ki wane ne kina yi min wannan magana sawa ne ana bibiyar ki? Gaskiya yayi abin da kake min gaskiya yayi yawa. Ya zari ya kai cin mutuncin ka ne mun a gaban abokinka. Ya da Allah ka dakata. Wannan abin da nake yi shine daidai. Ya za a yi mace ta dinga wulakanta aure ba za a yi mata hukunci ba? Za ka yi mata hukunci amma abin da nake so da yi idan ba na da sai kai ba. Yanzu sai ta ɗauka nuni ne. Amma ka yi yanzu sai ta ɗauka. ƙanwata na gani a ɗakinsa kuma ga mahaifiyanmu nan mun yi masa yarjejeniya mun ce babu shi babu ita kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya. Yaya Fadil ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga amma bayan haka ba da wani abu da za ka faɗa kuma babu abin da ya faru. Muddin ina raye ni dai idan ina numfashi wallahi ba zai taba aurenta ba dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne. Wallahi idan aka raba ni da Nawaf babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi. Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakin ka zai iya bata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba. Wannan abu kuma da ya mana Allah zai saka mu. Wallahi cire soyayya asalin a raina ba karamin abu ne tashin hankali. Wallahi umma ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf. Wallahi bata isa ba duk abin da za ta sai ta yi amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane. Wallahi yaya baka isa ba tunda ba kai bane ka haife ni. Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta. Dakata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo cikin. Ba a daukan hukunci cikin zafin rai. Ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita amma ba wai da wannan yanayin lokacin ba. To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai. Duk abin da ya samu matar da zan aura. To wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taba zata ba. Shi kuma hauka yi. Mu ma da mu ya mun fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasis ne. Inda duk mutum ya ga yarka to ba wai ya tare ta a titi a kulla abinda iyaye ma ba su sani ba. Sai ka bincike su ka san waye shi ya yake ya asalin sa yake. Aslamiya ya na ganki anan kuma. Ya ba za ka ganna anan ba. Inda kai kana tsoron ka je inda nake. Aslamiya ran Allah ka ki da inda kake. Aslamiya! Zuciya da saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta. A cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma bakin ciki. Kama ta Allah ku shiga da muna biki kashi ta. Ta shar'a wallahi sai a lahira. Ai ba za ka ganta ba. Domin a inda ka yadda gawar a nan ka yadda wayar. Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka jawa kanka zuwa lahira. Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi bai shirya zuwa lahira. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya.
daga jin